gajiya mun canza naura ayya san kiya mamaye har zuciya kewaye ba na yin waiwayen watanki ba da izinin ki ba. Babu tambaye bai minni daɗi ba, babu jin kunya akan kina shirya sana sa gwiwoyi na ƙasa in nemi tuba. Kaunar kina saba cikin ta na riba babu kankan ba ga san ki yayi dan ba shi fa soyayya da ya bi kan hanya baya jin kunya bai kyala kowa ba. Ko gida na fada ni masoyinki ne, ko ina za na je ne sai da hotonki ne. Ba ni yanke alaƙar mu sai da yardar ki ne, ke nake so a zuciyata babu tamkar ki ne. Ji daɗin soyayya ke kika saba mini duk kalaman da nake yi yau ke kika koya mini. Ban ga hujja dalilin ki ba a gashi kin sauya mini, kin yi nisa gare ni da san ki dai kin kabar ni. Na ji cewa gare ni kaunar ki ta addabe ni, ba ki ma so ki gani kin yi fushi kin tsane ni. Da ki fartan dalili kafin ki kauce gare ni, ko ki min dan misalin da zai fahimtar gare ni. Ki bar ni nan ne kadai kin ce da ni babu hanya, da ki dawo gare ni dan Allah in ji daɗi na sauya. Ni ki dawo gare ni daure ki dawo gare ni ba fa laifi